A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna bindiga. Hassarar Sultan ne, shiri ne wanda yake da daɗi sosai na Zarumi Suriya ne ko Singam. Da wanda yake buƙatar kallon wannan shiri mai suna bindiga sai ya biyo mu ƙarshen wannan bidiyon. Wani idan ya shigo zai ce wannan ai guntun bidiyon nan babu fim a cikinsa, sai ka natsu ka kalli duk abin da na kwatanta maka, insha Allah za ka iya kallon wannan shiri. Kuma muna da group na WhatsApp wanda ake tura fina-finan Indiya Hausa wayanda babu su a cikin YouTube. Za ka iya kallon fim a cikin WhatsApp ba tare da ka shigo YouTube ko kuma ka rubuta sunan fim ko kayan satin haka ba, ko kuma Telegram. Duka za ka iya samu idan ka shigo wannan tsarin. Tsari ne wanda za ka biya kuɗi kowane wata. Idan ka biya kuɗi za ka iya samun fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Idan kana buƙatar shiga wannan tsarin kuma idan ka shirya biyan kuɗi za ka ɗauki wannan lambar waya sai mai maka bayani idan kana buƙatar ka shiga. Idan kuma ba shiga group ɗin kace ba, idan ka ɗauki wannan lambar waya ma ba abin da za a ce maka sai dai a ce maka wannan fim akwai shi a cikin YouTube. Wani ma zai ɗauki wannan lambar sai ya ce ai yana buƙatar wannan fim da aka ɗora shi a YouTube. To idan baka tsaya ka kalli wannan bidiyon ba za ka iya kallon wannan fim daga gari ba. Yauwa don haka idan kana son ka shiga wannan group za ka ɗauki wannan lambar waya. Dama da farko ma ka ji mun gaya maka group ne wanda ake biyan kuɗi. Yauwa idan kuma kana son ka kalli wannan shiri mai suna bindiga, shi ba tare da ka biya kuɗi ba za ka iya kallon sa haka. Za ka shiga YouTube kamar haka. Kwanakin baya mun kawo muku wannan shiri mai suna Dorna, shi ma shiri mai suna bindiga haka muka ajiye muku link ɗinsa. A nan wurin za ka danna mana subscribe, ba dole ba ne. Idan amma in ka danna mana subscribe za ka iya samun fina-finan Indiya Hausa kowane lokaci idan muka saki. A nan kuma lakin shi zai ba da ƙwarin gwiwar da za mu sake kawo muku wani bidiyo. Idan kana danna mana lakin kenan kana buƙatar fina-finan, shine za ka danna lakin kamar haka. Abin da za ka yi dole sai ka yi shi za ka iya samun wannan kallon fim. A nan za ka wani dandugo ƙarami haka a cikin wayarka a cikin YouTube ɗinka. Idan kana kallon bidiyon kamar haka a cikin YouTube za ka gani wannan dandugon, kana danna shi za ka ga link zai bayyana. Wannan blue rubutun shine link ɗin fim. Kana danna wannan link zai kai ka Google Drive. Idan kana buƙatar ka yi downloading ɗinsa za ka iya sauke shi cikin wayarka, za ka iya kallon sa duk lokacin da kace buƙata. Idan kuma kana son kallo kai tsaye shi ma za ka iya kallon sa. Yauwa sai ka natsu ka kalli duk abin da muka kwatanta maka insha Allah. Ka biyo mu za mu sake kawo muku wani fim insha Allah nan gaba.